Sauraro barkanmu da warhaka. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan bindiga sun sace kwamishinan watsa labaru na jihar Neja Sani Idris a gidan shi da ke babban tunga a ƙaramar hukumar Tafa kusa da Suleja a daren jiya. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Wannan ba ƙaramar barazana ba ce take tunkaro Najeriya. Domin me idan har kwamishina za a sace shi to waye tsira kenan. Idan dai ba za mu manta ba a watan da ya gabata ne wani babban sarki ne a Kaduna State aka juro aka sace shi, kowa ya ga inda yake zubar da hawaye. A wannan kuma hali da muke ciki dai a yanzu, iyayen mai magana da gwamnatin jihar Zamfara ko kuma shugaban majalisar jihar Zamfara suna hannu, an kama su. Nan gaba ba kwa ganin za a iya target ɗin gwamnoni ko kuma za a iya sa gwamnoni a cikin dako domin su ma a iya garkuwa da su? To wannan wuta ce da ta tashi wanda ba a san inda za ta kai mu ba. Ya rage ga mahukunta su take su ɗau hukunci, domin me ba a san inda wannan wuta za ta mutu ba. A ce har kwamishina an bi shi an sace shi a gidan shi. To Allah ya sa mu dace, waɗanda kuma suke hannu Allah ya tsirar da su. Kar ka manta ka danna mana subscribe a channel ɗinmu. Idan kuma baka subscribing batun a baya, muna so ka subscribing yanzu. Sannan kuma ka yi like ka share bidiyon mu don mu samu ƙwarin gwiwa tura maka videos masu muhimmanci da suka danganci waɗannan. Muna godiya.